bari kawai har ya yi rumfa duka ko ba a cewa komai ba. Wallahi Allah ni wallahi gaba ɗaya ma wallahi yunwa nake ji. Wallahi yunwa nake ji. Allah sa ga riga mun zo gidan a bari mu gwada tambaya. To Walida Allah ya sa. Ibrahim bari mu duwa da gidan nan ga me suka yi. Sarki ji kan annabi Adam. Ɗauko abinci gagara. Yunwa nan ya ji. Aba. Wai ya shiru ne ne? To abin canki ne. A gajira ne ina zuwa da Allah. Okay to. Wannan garin kwaji. Yunwa. Kai masa da yare. Wallahi Allah. Mutum yana gaci na wallahi garin kwaki suka ajiye suka wani ba kuwa ma idan kana gani. Wallahi ni ai ba ma na jin yunwa. Sai ka ji tsoron Allah Abdul. Wallahi ni ba na jin yunwa ma. Shegu. Ba na jin yunwa mutumina. Ba da abin wayo kuke yi. Waɗannan. Ka gane ni da kai kawai kurna tunda haka ne. Ka ce min kana jin yunwa na zo da kai gidanmu na dan samu abin da suka dan jalabta shine haka wannan rena samun mu kai. Oke shikenan. Fan yayi ka je ni da kai kurna kawai ana tafiya birkin tifa baka gane ba damuna fa ake yi.